السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بارك الله يا Allah ya san ina kin sanar da kai idan Allah ya sa mu sani. Mu ba nema za mu ne. Neman me? Nema za ni, nema. Nema a wajen Allah. Baka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na wanda yake tawakkali ga Allah? Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tsaira ta ga duki masan wata ruhu bi danan. Bi ma'ana da za ku yi tawakkali ga Allah. Mafi haƙin tawakkali da Allah ya adirta mu kamar yadda yake adirta. Sun duba da uwa bai da uba zai fito amma da yunwa sai koma cikin kasa. Da yamma ya ci abinci ya koshi. Ka ta waje neman wajen boka ka bar Ubangiji. To shikenan. Ya subhanallah. Ni da karban lamba zani ko za samu a wajen ka lamba. Lamba waya ta? Ni ban da ba. Lamba waya banza waya. Lamba me? Waya lamba ta loto ran jan bugo. Subhanallah. Wannan fitina ta zo ta addabi duniya. Wannan fitina zaka zo kai dai naka ce in baka lamba subhanallah. Bawon Allah ina ma nasiha. Bawon Allah ka taimaka wa kanka da rayuwarka ka daina zuwa wajen boka. Wannan harka ma da kake fada loto take kome ka daina. Babu kyau. Ubangiji yayi fishi da kai da kake nagode kuma duk wanda yaje wajen na gama to sai an jima baba assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillah Usman, eh baba. Yaron ya same ka. Wallahi ina wuni. Madallah. Amu lafiya. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Madallah. Wallahi ina gida ne naji ka aika ka ce in zo. Ni ne na tura ka zo. To. Saboda dazun nan da safe. Zan je gona ma kawun dan Alu ya zo ya same ni. Alhamdulillah. To mun dan yi maganganu dai da shi. To kuma abin da ya ga mun ne gaskiya nake da kokonto akai yasa na tura yaron na ce je nemo mun kai yanzu dawowa ta ma kenan. Ta me aka ga ma baba yi kawun dan Alu dai da yazo ya nuna mai in yi hakuri kuma da yake hi din gaskiya dattijo ne yana da kima a waje na gaskiya ne to amma dai so nake ka ga mun gaskiya Usman mhm batun halayyan nan da abokin ka yake da ita ni fa ba ta ni nake ta koma batun can ba wannan halayen nasa ne gaskiya ba na san wannan halaye baba halayensa har wasu boyayyu ne a wajen ya hakuri na fahimci abin da yake so kace to gaskiya baba yanzu zan ga ma gaskiya ai yanzu dan Alu yadda kake dauke shi ya wuce haka ya zama kamalin mutun ya kame kansa yanzu haka ma iya masallaci itikafi yake kai gakkan magana banza da Allah dan Alu din da na sani dan Alu din kuma itikafi azumi ake ai dan Alu itikafin ya aina daban ne kowa azumi yake yi ya shiryu to yanzu kenan ai haka ake so za mu samu wannan din kenan in Allah ya yarda za ta koma insha Allah amma dai fa kai ja masa kunni da zaran aka ga mun cewa da na abubuwa da yake bai fasa ba abba baba to idan ta ni ta dawo kuma wannan aure sai dai mutu jiye nan fa muka rabu da shi nake ga ma jiye nan muka rabu da shi ya hada kan hiranka ta kabi ya shiga masallaci to ai haka yake kaga da can ma da haka yake duk wannan abubuwa kwana 45 zai Allah ya rufa asiri amin Allah ya kara hidiya mana amin to baba ni zan ta ma kiran kenan to madalla Allah ya saka alheri da yan gida Allah ya saka alheri da su ta sa ban ma mutane sai sa ido ka ji kai wai ni da ga assalamu alaikum bawon Allah barka da zuwa ya gida ano lafiya lafiya lau ya hanya ya gona a gona lafiya alhamdulillah ka zo ke waya kenan ka zo ke waya wallahi ni ma nan bako ne Allah to tambaya nake yi wajen boka na gangare ka kusa zuwa na kusa zuwa ka kusa zuwa saura na kadan dan da kana zuwa biya ta farko ta bakin kogi yawa kana zuwa nan zaka ci dan na kware
Yahoo! Yahoo!